BNB ɗina ya shigo gashi nan, ga BNB ɗina nan, ga adadinsa nan, ga shi nan daidai yake da dala kaza kaza kaza. To ina so in fitar da shi, akwai abin da zan yi kenan. To abin da zan yi shine zan yi converting ɗinsa zuwa dala. To abin da zan yi shine idan na shiga cikin kamar haka nan inda aka ce convert, zan danna convert kenan. Zan danna gaba ɗaya nake so canja shi. Gaba ɗaya nake so sai in yi review. Gashi nan za a bani dala 5 da ɗugunguna. Za a bani dala 5 da ɗugunguna sai in danna back. To yanzu ya koma dala. To dalar da yanzu za mu siyar da ita. To sai mu ɗanyo back kaɗan. Abin da zan yi shine zan danna dala kenan haka. Gashi nan da in kun kula ina da 0.5 ne. To yanzu gashi zuwan wannan dala 5 ɗin. To abin da zan yi shine nan inda aka ce P2P trading, sai in shiga wajen P2P trading. To a P2P trading shi ma za ga zai kawo maka ɓangare biyu, da buy da sell. To sell za mu siyar ne. Wannan irin acknowledgement ne yana gaya ma gashi. To sai in koma da shi ɓangaren sell. Ina son in siyar da dala ta kenan. Muje. Yawwa. To su in ka kula za ga nan da akwai suna karɓar ko da a ce ba yawa. Nan gashi nan na san sama za ga. Nan gashi daga 50,000 zuwa 312 shine highest ɗinsa. 50,000 ko kuda ban ko wacce tsiya ce gashi nan. Wannan 30,000 zuwa 200,000, wannan 100,000. Bari in shiga ba da yi a hankali. 30,000. Yawwa. 15,000 kenan. Ina ba su kai 15 ba. 20,000. Mai 1,500 zuwa 6,000. 1,500 zuwa 6,000. Ga kuma mai 3,000 zuwa 130. Kaga bambancin. Anan kaga za a samu daga 1,500 zuwa 1,600 duk zai iya tura mun. To sai in clicking akan sell. Ka kula mutumin ya zama yana online. Idan baya online zai iya baka matsala. Sai in danna all nake so. Kaga gaba ɗaya za a tura mun 6,500 da naira nawa ne? Da naira 28. To nan ɗin nan kai da baka sa bankin ka ba sai kai clicking akan transfer. Ni already na saka banki na saka komai da komai. To kai da baka saka ba za ka iya wannan. Ko kuma nan inda aka ce add a payment method. Idan ka danna add a payment method, a nan gurin za ka iya saka bankin da kake so a yi maka transfer ta cikinsa. Misali ko Opay ne, a nan za ka saka sunanka misali account name ɗin, sai kuma bank account number, sai ka sa account number kenan. Sai nan kuma branch, sai kuma nan bank name. In Opay ne sai ka rubuta Opay branch ɗinsu, sai ka saka lambar Opay ɗin, sai ka saka sunan da kake amfani da Opay ɗin, sai kai confirming. To in an tashi tura ma ta ciki za a tura maka. A tabbatar da cewa sunan yayi daidai da sunan da ka buɗe wannan Bybit ɗin, ya zama na ɗaya ne. Idan ya bambanci shi za su gaya maka cewa kai ya turawa sunan da ba shi kenan ba. Misali in sunanka Musa Isa, kada ka je misali ka buɗe Gmail da suna Musa Haruna, sabida ba zai zama daidai ba. Dole ya zama na Musa Isa. Wannan babin misali ne, ya zama da duk sunan iri ɗaya ne. Sai in danna confirm, sai in danna sell. Zan siyar kenan, ko in ce na ma siyar. To gashi nan na yi placing ɗin order. In kun kula gashi nan minti 14 da ɗugunguna. A wannan minti 14 da ɗugungunan a nan ne shi wannan wanda zai siya zai ga request ɗin gashi nan na turo masa ina son in siyar da dala ta. Zai gani, idan ya gani zai yi da abin da ya kamata. Menene?
menene Chukuka ne, menene Charles Ogidi ne, gashi nan dai sunan nasa dai ba daɗin faɗi. To zan jira shi har sai ya saka min kuɗi. Idan ya yi min transfer kuɗi zan gani kuma ni kuma zan saka masa coins ɗin. Ka tsaya kalli bidiyon daga farko har ƙarshe. Bayan na shigo cikin Opay account ɗina na ga transfer ga ta nan ta shigo ciki successful ga kuɗin na ya samu. To sai in koma cikin Bybit kenan in saka masa da coins ɗinsa kenan. Zan koma cikin Bybit in saka mai da coins ɗin shi. Kaga sun da ni baya to ina danna asset ko da a ce kai ma ka fuskanci haka za ka yi. Za ka koma ka danna asset sai ka danna cikin inda kake sai ka danna USDT ɗinka zai nuna ma sai ka shiga P2P trade ɗinka a can sama ƙololuwa ka gani can saman nan sai ka danna nan. Kana danna ga order nan tana pending ana jiran ka kai releasing coins. To gashi nan ga sunansa nan Kuma ne ko wane ne sai in danna release now. Suna gaya min cewa in tabbatar da sunansa ne da komai na shi. Tabbas sunansa ne in ku kula gashi nan. Kuma menene Omota ne ko waye gashi nan dai sai in danna release now. Sai in danna na ji na gani na amince shi ne. To akwai kuma OTP verification da ake yi na menene Google Authenticator. Gashi nan Google Authenticator. Abinda za ka yi shine za ka je Play Store za ka sauke Google Authenticator sai ka saka Gmail ɗinka zai rika baka OTP duk bayan sakanni. To zan je zan kwafo wannan OTP ɗin yanzu. Ina gashi nan in na shiga na san zai yi duhu ba zai bayar da dama kaga komai a ciki ba. Na san a yanzu ya yi duhu. To bari in kwafa duk da dai na san wannan expire zai yi gaskiya zai yi expire. Bari in jira su bani sabo. Kamar yacce na faɗa shi dole sai da shi. Idan ba shi gaskiya Bybit ba ta yi. To sai ka sauke shi a Google Play Store. A Play Store sai ka sauke shi. Google Authenticator ga sabo na amban 01 da sauri domin yanayin expire H sai in koma ciki. Yau ina komawa 017928 sai in danna confirm. Bai ba wallahi. 017 is it H ne ma ce? Wannan ba zai expire ba 90011. Wannan ya ma wuce 90011 confirm. To gashi ya yi successfully. Ka tabbatar da sunansa ne. Yanzu ka ga na saka masa da coins ɗinsa gashi nan complete gaba ɗaya dalar ta tafi kuma kuɗina na yi receiving ɗinsu successfully. To haka ake yin P2P trading ba wahala haka ake yi. Na gode sai anjima.